Allah subhanahu wa ta'ala ya baka lamuni da assurance cewa za a baka arziki, amma kai motsi. Mun fahimta wannan saƙo ne mai muhimmanci jama'a, ka yi motsi. In kai motsi na neman arziki, to kar ka ɗauka motsinka da dabararka ita za ta baka, sai ka ce illa alallahi rizquha. Allah ne mai azurtawa. Sannan kada kuma ka ce illa alallahi rizquha ka manta da wa ma min dabbatin. Fikafikai ne na tsuntsu guda biyu, dole sai da su. Fiffiken dama ka buga shi kai motsi, saboda Allah ya ce wa ma min dabbatin. Fiffike na biyu ya taimaki fiffike na farkon a tashi da kyautata ma Allah zato da sakankancewa cewa Allah ne zai yi. Wannan yana da matukar muhimmanci. Kar mu dogara, kar mu zube mu ce kawai Allah zai mana ba tare da mu yi motsi ba, sannan kada mu ɗauka zafin nema da dabarar mu ita ce za ta kai mu ga gaci ba haka.